da kuɗin bai. Ai, ai. Kisan kai za ka yi? An fashi da makami ne ba. Ka kashe. Kashe auta kuka yi? Wallahi da nayi bari kusin biya kuma gaba ɗaya ku sai an kashe. Ba wanda za a bari idan kuka kashe. Ya miki bayani. Billahi da lillahi illa huwa dan fashi da makami ne ya shigo da dauko makami kana ganin shi ta fata. A hannun wace ga makami? Kuma Allah ce wa annabi. Auta! Jina hasama yi. Shi ya sama sai ya kasa. Allah bai. Ranka ne babban ma abin da ya damu na abu ɗaya ne. Kuna yi rage dai yadda ake ɗiba abincin mota. Na rasa inda ake kai shi. Ai dai dole na a ɗauke ni a kai ni inda ake kai abincin nan. A rai ma Allah. Wallahi in ci har da na yi ɓaci. Ababen kawai. Duk abinci da ake baka a gidan nan baya isan ka. Isa bi lillahi. Ai ba na ba. Ai ɓangaren ƙoshi ɗan kai ba nake ba. Allah haka Allah yi ni mana ƙoshi. Allah sai dai kawai ka rasa Allah. Allah kan inda ake kai maka abincin nan. Da an ga ikon Allah. Shi zan yi hasarin na ɓaci. In dinga cin abinci. Allah. Kai baka ga yadda kake ba. A haka ne za a ɗauke ka ka koyi. Ban gaura. Ni fa ina ganin ko kamata ya a ce an haɗa auta. Gaskiya. Allah shi kyau. Subhanallah. A ɓarke ne. Yo a haka ma. Ka fito wai. Mone. Ba da kwalliya ba ke nan. Tana yin kwalliya. Zagar da kawai gaje-gaje ita gajiya ke nan. Ni fa a ƙauyen mu saboda tsabar kyauna. Sai mun ake yi. Mai manya-manyan ido. Mai ƙaton hanci. Mai manyan haƙora da manyan labba. Na kasa samun budurwa ko ɗaya. To yanzu ina auri wannan mai zaman shamuwar muka da ina. Kada babban shamuwa ce ma ke da kai. Ayar kai ma me zan yi da kai balle wannan ji shi ba. Igiyar shanya yake ɗaurawa. Dan ƙauye ya shiga rumbu. Ƙauye ya shiga rumbu. Me kuma na kuka?
Ya shigo ciki ne? Lafiya! Munir! Kai, me gurasa? Lafiya? Ku ba mu shi. Ai, ku ba mu shi. An ki amana da Baba he mun yi mai falle kai ne da gurasa. Sai mun mai dukan jikana. Wai me ke faruwa ne haka? Ai, ku miƙo shi kawai. Na tambaye ku lafiya. Ai, ku miƙo shi kawai. Miƙo shi kawai za ku. Za ku ji abin da gane ya ko? Daga nan za ku miƙo shi ko ku tsaya ne kan sarrafa shi. Ami koli, to an ta bi koli nan kai. Kai, duk dogon bayanin na ce ku daina. Me ya faru? Kai ne da za ku ji labari. Wannan gayan ko dan amana bane. Shikenan. Allah wa dan mutunci bane. Wai wadari ne. Ya amana bane. Kai, Munir, me ya faru? Ai inda za ku ji abin da ya faru ko da kan ku za ku ji komai shi ne ke sassarrafa shi. An ta bi koli sai mun yi ma laga. Kai ne da gida. Kai ba su da yi. Wannan gayan ko dan amana bane. Kamar kai na ce baba mu kama shi. Da wata. Eh. Eh? Bakin jan. Eh? Kama shi muka da. Alai kicin. Kai. Alhaji, ba mu shi. Wallahi na san za a rina. Bankan. Na san za a rina. Ba mu shi. Kuma da kaman mu ya a ce bai faru ba abin. Kaura saurara. Kai abin da za ka yi muke nan. In rike ka amana. Muna zaune da kai shekara da shekaru. Amma abin da za ka yi muke nan. Ai ka zama nama. Ai yanzu zan ba su kai. Mi kwashi. A dole ka ji me za a ba da shi kawai. Ba mu shi. Ai sai an kama ka da wata a gidan nawa. Ka tambaye su. Ba shi nan alaji. Ba mu shi. Wata me? Kai. Wata me? Wata me ne kuka kama shi? Kamar ya. Kama shi muka da. Alhaji kicin. Kai. Alhaji mi kwashi. Alhaji Mi kwashi. ba mu shi. Wallahi na san za a rina. Bankan. Na san za a rina. Ba mu shi. Kuma da kaman mu ya a ce bai faru ba abin. Wai bukuwa da wurin nesa. Kai baki na ne. Kaura saurara. Kai abin da za ka yi muke nan. In rike ka amana. Muna zaune da kai shekara da shekaru. Amma abin da za ka yi muke nan. Ai ka zama nama. Ai yanzu zan ba su kai. Mi kwashi. A dole ka ji me za a ba da shi kawai. Ba mu shi. Ai sai an kama ka da wata a gidan nawa. Ka tambaye su. Ba shi nan alaji. Ba mu shi. Wata me? Kai. Wata me? Wata me ne kuka kama shi? Kamar ya. Wata me? Wata takarda irin bayan nan wata takardar goma kawai irin resident nan ba wacce ake nuna da taba irin farar takarda kawai yana kona abu kawai. Kai! Irin wacce ake wai dama takarda ne kuka kama shi da ita? Yan murmur ne. Eh?